amma yau matasan mu mun zama cewar ba ma son karatu, kalubale ne wannan kato akan mu. Ya kamata dan Allah matasa mu mai da hankali wajen zama a majalisai inda ake karatu, kamar yadda malam Nabi Sulaiman Wali ya kawo a cikin littafin Sanur Dalala yake cewa kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban fala takun kamisan fata halaka. Ai mun san na biyar din ai aka san haka ne, mutum zai koma gabansa da malami ne, kinsa ga ilimi ne. In ka ce zaka ki ilimi ko zaka ki malami to ka ki Allah, domin ka ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk mu alfarman makaranta kullum muna faɗa cewar ba ta yafiya. Wai kar ka ga cewar a'a wannan ba malami na bane ba wajensa nake zuwa karatu ba. In dai har an ambace shi malami to kiyaye wannan haƙƙin nasa, ba wai haƙƙinsa ka kiyaye ba, haƙƙin Allah ka kiyaye, kuma dole ne sai an kiyaye. Idan kuwa ka kiyaye haƙƙinsu to ka tabbatar cewa an tozartar da amana, kuma wallahi Allah ba zai kyale ba. Ku kalla da muke ciki yanzu, abubuwa biyu ne suka ja mana wannan bala'in da ake ciki. Na farko keta alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji yana abu a bisa dukkan komai, amma wala banda wannan halarar, banda halarar na ita halarar manzo Allah sallama kullun ladabi ake mata, ba a san a dinga sakin harshe akan ta. Kamar yadda wata ina ganin bidiyon Maulana Shu'ala Razumi yake cewa ai idan ka roki Allah wani abu wanda ka san Allah ba zai baka shi ba, baka dauko layin ba, to kai wa Allah sul adabu. Sai wani yake ganin cewar to ya za a ce bayan ubangiji ya ce a roke shi komai zai bayar. Yanzu kamar ina nan sai in ce Allah ya sa shugaban wasa ya mutu a bani, abin da ko layin da yake mai kyau ba, idan da yaka ne wa Allah sul adabu. To haka ita halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, kullun sai an mata ladabi. Da a ce mun zama masu girmamawa ga wannan janibin da ba mu kawo wannan matsayin ba. Tunda mun faɗi yanda annabi Adam ya kasance a cikin aljanna da muka fara karatun nan, har abin da ya zo istigasa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, har abin da Allah ta'ala ya masa, har gashi yau muka zo muka samu kanmu a wannan bigiri. To da haka nan ƴan uwana matasa, dan Allah mu kasance mu rike manzon Allah da gaske, mu rike manzon Allah. Sannan iyaye kar a gajiya wajen yi mana nasiha. Wato mun saki wani abu ne wanda dole a samu matsala. Yaro yana abu mara kyau a unguwa sai a ce ba za a yi masa magana ba, ɗafa na kowa ne. Tarbiyyar nan gaba ɗaya ko Allah ta'ala ɗorawa. Akwai abubuwan da aka faɗa a cikin ta'alimi a baya da yake cewa idan aka basu to gaba ɗaya an yi tarayya a cikin sabo. To wallahi shi ma wannan matsalar da muke ciki ta zamani, gabaki da al'umma sun yi tarayya a cikin sabo. Wai sai a ce idan jifa ya tsallake kaina ya faɗa kan kowa, to shi wai wancan ɗin da aka samu ya samu zame diddige ba zai gyara da ɗanka ba? Kai ka san me za ka haifa? To shi sa mu daure matasa, irin makarantun nan ne ban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da muke da su na dalailul khairati, anan ake samun sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi ba a samun sirrin manzo sallallahu alaihi wasallama a littafi. A hadisi ba ka samun sirrin manzo Allah ba, a Qur'ani ba ka samun sirrin manzo Allah ba. Inda za ka samu sirrin ma'aiki sallama sai ka koma wannan gurin sun dora maka shi akan tsari. To shine kana karanta hadisi sai ka je shugaba tana ƙara da su a ranka, kana karanta alqur'ani sai ka je kana ƙara samun wannan hasken nasa. Shi yasa ya ga masa wa allamnahu min ladunna ilman, shi ilimi ladunni anan ne zaka yi hasken komai, Allah ta'ala zai fitar maka da shi. To dan hakan nan matasa mu sani cewa akwai aiki ja a gaban mu, amma iyaye sun baya gudunmawa ta gaske wajen kaucewa 'ya'ya daga irin wannan tafarkan. Na farko iyayen da muka sani, idan za a tafi wajen maulidi yaro kwalli ake masa sako shagaba a tafi da shi. To yanzu ya ake yi, sai dai yaro ya kai kansa, uban ma bai san inda dan yake ba. To tun daga sana an tozartar da amana, an tozartar da ita amanar. Dan hakan nan yana da kyau iyaye su sa ido akan 'ya'yansu, wace makaranta suke zuwa, suwa suke mu'amala da su. Wallahi kar a jira na alkiyama 'ya'ya suna la'anta iyaye suna la'anta su, kar a zo irin wannan. Akwai ɗaya daga cikin malaman a makarantar magariba yake ba mu labari, yace ya je asibiti shi ya ga wannan da idansa ya gani. Yaro yana kwance a gadon asibiti bai da lafiya, ga wani shi ma yana kwance bai da lafiya a gadon asibitin. Shi ɗayan yana ta karatun Qur'ani, yana kwance bai da lafiya, shi ko ɗayan ya kasa, yana ta yi sai ya ce babansa, baba na Allah ya sa tsakanina da kai, domin ba kai ni makaranta an koya min karatu ba, saboda su kurin boko a koya masa je. In babu ilimin addinin bokon ma baya shiga inda ya dace. Idan kana son ɗanka ya sami ilimin bokon kaga ana kallon sa ya zama wani a duniya, to ka fara wani alqur'ani shiga zuciyarsa, bayan sai ya shiga salma ta shiga ta danne, to alqur'ani shiga cikin kan. Idan an je ana magana a makarantar boko sai ka dinga mamakin to wannan yaron ya aka yi samu wannan karatun.
jaraba ta sai kaga tana ta yin kyau saboda albarkar wannan hasken da ya samu. To amma komai an zama da cewar an mai da shi baya, kuma iyaye su suka taimaka. Dan Allah ya za a yi muga tarbiyya mai kyau a wannan zamanin, domin an saki layin da aka ce mu kama din. Tarbiyyar da aka ce mitan an sake ta, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulin an ra'iyati. Wallahi wannan abin tsoro ne. Mulki na cikin gidanka ma ya ka tashin hankali, ba ta ce za ka zo ka mulki al'umma. Mulki na cikin gidanka, kai mulkin kanka a kankin kanka, kai kankin kanka, Allah ta'ala sai maka hisabi a kanka. So da ai ya faɗa maka da idanka da jikinka suna da haƙi a kanka. Ka ku ashe akwai kalubale ƙato a gabanmu. To ya kamata bayan iyaye sun yi nasu, mu matasa mu taimaka. An faɗa mana gaskiya a unguwa, kan na ce wannan ai ba babana bane ba, wannan ai ba dan gidanmu bane, ba wana bane, ba dan uwana bane ba. Malam, kowa naka ne. To shi za ga mun dau tsari da tarbiyya irin ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai ga mun yadda cewa mu masoya shugaba sallallahu alaihi wasallama ne na haƙiƙa, ba da'awa ake yi ba. Amma yanzu da'awar soyayya ake yi. Domin aikin da ya nuna mana mu yi shi ba a yi. Aikin da alqur'ani ya ga mana mu yi shi ba a yi. An ce ta'awunu alal birri wa taqwa. Yau ana yin ta ba ma iyawa. Kowa ya koma nafsi nafsi. Ka ga yana sabon suka dinga yi. Mutum iya abin da yake da shi ma zai dauka ya bayar. Amma a wannan zamanin fa mutum yana nan ya tara abubuwa da yawa, ga makocinsa ko ga dan uwansa ma, tunda ko zakata ya fara da na kusa, dan uwansa ma ba zai bashi ba. To ina imani yake anan? Ina soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam take anan? Soyayyar shugaba ana gane ta ne ta hanyar aikata abin da ya ce ai, shine intisalil awamir wa sunabin nawahi fi zahir wal batin. A same ka haka. In an same ka haka, to tabbas zamu ce wani masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mun je inda ma'aikin sallama Allah ta'ala yayi shaida, yayi stampi akan annabtarsa. Duk annaba wannan da aka turo su 100,020 da 3,999 in ka turo shugaba sallallahu alaihi wasallam, kowanne sai da ya tabbatar da wannan ikirarin na fitar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dan haka ba Allah ta'ala ba zai turo shi ba. So da ma'aikin sallama shine habibullahi, shine habibur rahman. Dan hakan nan mu sani yan uwa cewar Allah ta'ala ya mana ta goma shi kala kala. Allah ta'ala da ya ba mu manzon Allah, yau macin al'ummar manzon Allah, ba mu da alfaharin da ya wuce wannan. Abubuwan zan yi wata magana, mu tijjanawa muna faɗa cewa mun gode wa Allah. Allah ta'ala ya yi mu musulmai, ya yi macin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan Allah ya yi musu ya manzon Allah, kuma Allah ya yi mu tijjanawa. To wannan abin mun san Allah ta'ala ya mana baiwa kala kala akan wannan tsarin. Ba mu da bakin da mu yi wa Allah godiya, sai dai kamar yadda na faɗa, akwai hamdu akwai shukuru. Su za mu dage ai tai, su za a dage ai tai na fulfuli a dinga yin su, ana gode wa Allah bisa wannan baiwa da Allah ta'ala ya mana ta babban gwarzo shine Abdul Rijal. Wannan shine dan sakon da nake da shi a takeice. Ga malamai sun zo, zan miƙa abin magana wajen malam. Wassalamu alaikum warahmatullah. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri Muhammad Nasiru. Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara barka. Allah ya saka da alheri. Wannan wato babban bayani da muka ji daga wajen Muhammad Nasir, Allah muna fata Allah ya saka masa da alkhairi, domin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsu ta yi haske saboda jin tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daki daki ya biyo shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan ko iya nan muka tsaya, to yanda ake cewa alhamdulillah, to alhamdulillah. To gaskiya mun ji kalmomi masu daɗi, wallahi masu faranta rai, tun daga farkon halitta ya soma har izuwa lokacin da aka sanya hasken ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a jikin annabi Adamu abul bashari. Mala'iku suka dinga sau suna kallon wannan hasken, wannan yana girma da daraja ta annabi sallallahu alaihi wasallam bayyananniya, wacce duk mai musunta, duk mai jayayya da ma'aiki ko mai jayayya da annabta annabi sallallahu alaihi wasallam, ta nan kadai ya faɗi faɗuwa ta ƙarshe. Tun daga farko Allah ya nuna cewa shine shugaba. Annabi Adam ya samu girman kallon mala'iku zuwa gare saboda hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka juyo gaba ɗaya zama alƙiblarsu. Har aka dawo shi ma kansa ya roƙa, aka sa masa shi a sababa yana kallonsa, yana samun haske daga hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, wallahi ba abin da mu musulmi zamu ce sai godiyar Allah. Allah ya zaɓe mu, ya haɗa mu da shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
shi kenan mun dace. Dama ake cewa wanda Allah ya taimake shi wato da shi yake cewa walim la wa izil abdi iz maliki. To mu na wani annabi ne sallallahu alaihi wasallama. To kaga to sai mu gode wa Allah kawai. Anan ne nake cewa da akwai wata kissa ta wani sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi da littafinsa da takaddarsa zuwa ga Mu'az a Jabal da Ba'dan Jabal, ya aike shi Yaman ya kai masa takadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi sai ya dauki takaddar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi da ita. Yana cikin tafiya sai ya gamu da zaki. Zaki ya ga safina sai ya tsaya, har ma ya yi gurnani a gabansa, sai ya nuna mata takardar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aike shi da ita. Sai shi zakin ya gane cewa ashe maular wannan dan aiken manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, baran annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai zakin nan ya juya ya tafi. A wata ruwayan ma an ce safina ya hau jirgi yana tafiya sai ta karye, jirgin ruwa sai ya karye. Da ya fito ya shiga jeji sai ga zaki sai ya gane wannan dan aike ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama yana bin sa, yana daidaita shi akan hanya, har yana mar hanyar da zai fita daga hadarin daji, yana mar ga inda zai bi. Zaki fa ana ganin abu ba mutum ba, shi hidima ga masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hadimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan taro da muke sai mu ce mun dace, saboda taruwa muka yi saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga zaki yi hidima, to mu da aka yi mu musulmi masu hankali mutane daraja kan daraja muka taru mana ta ambatan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe mu ne da munna, mu ne da farin ciki. Kuma ta biyu da zan kawo shine akwai wata barewa, wani bawan Allah mutumin balaraban ƙauye ya faroce ta, ya ɗaure ta ya kwanta yana bacci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin dajin, tana ganinsa. Inda kusan ake cewa kada kai tawassuli, an cuci mutumin da aka ce kada ya tawassuli kuma ya yadda. Tana ganin zai ce ya rasulullahi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kina da bukata ne? Magana ta yi irin ta yadda kake magana, ba kuka ta irin yadda suke magana ta sosai. Ta ce ya rasulullahi. Ya ce kina da bukata? Ta ce ina da bukata, ina da ‘ya'yana guda biyu a wancan dutsen, ka sake ni na je na shayar da su na dawo. Annabi ya ce mata za ki cika wannan alƙawari? Ta ce za ta cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwance ta tafi, ta je ta shayar da ‘ya'yanta ta dawo. Shi wannan bawan Allah yana ta bacci balarman ƙauye. Ta dawo ta cika alƙawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daure ta, yana daure ta sai farka. Sai ce ya rasulullahi kana da bukata? Ya ce ka saki wannan barewa. Sai ya sake ta, saboda jin daɗi ta tafi tana tsalle, tana munna, tana ashhadu an la ilaha illa wa annaka rasulullahi ashhadu. To mu shi za duk wanda ya rabu ka da annabi ya cuce ka. Ka rike annabi kawai. Maulidi ya zama ta yadda mai alburda yake cewa ma huri barkaddu illa adamin harabin a adal a adi ilaiha mulkiyar salami. Wallahi maulidi ya zama haka. Duk wanda ya ce zai yaƙi maulidi, to annabi ake faɗa, kai kuma ce za ka yaƙa, wallahi sai ka jefar da makamanka. Ko me za ka karanta, ka ce bid'a, ka ce waye, ka ce duk abin da za ka faɗa, kai ko kafirci za ka ce ka faɗa. Ai ba kafircin ake ba, kai ka faɗa da bakinka. Ai maulidi aka ce, kuma tuna da rayuwa annabi sallallahu alaihi wasallam da halayensa, da girmama shi ake a wajen. Ai ta gaya wa mutane hadisansa da girmama shi. Tuna ga taro ne na farin ciki, na munna. Kowa yanzu zuciyarsa a cike take da munna da farin ciki. An taro ana bata annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Allah, kuma muna godiya ga iyaye da suka halarci wannan taro na mai albarka, da malamanmu, ga malam Wadama duk da rashin lafiya ya kokari. Allah ya saka mu da alheri.
ta shehu yana cewa salafus salihi haka yake faɗa ko haka shi yake faɗa to wannan su ne salafus salihi su suka jagorancin mu wajen yin maulidi da bibiya ga maulidi to ga su Allah ya saka mu da alheri ga su ma Nasiru ya yi abin da ya faranta Allah ya saka mu da alheri Allah ya biya bukatarsa yanzu ni na shiga hakkin Malam Aliyu Allah ya saka da alheri yanzu Malam Aliyu amin izini zan kira Malam Abba ya yi mana dan jawabi ko dan ya mana Nasiru da Allah ya mana izini muna son Malam Abba ya zo Assalamu alaikum. Afuwa Malam Abba muna maka sanin da zuwa da muna so mu fara gabatar da Malam Wada saboda yanayin larura in ya so daga baya sai kuma a kira Malam Abba. Allah ya saka da alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي iyayena suke wannan guri mai albarka da kanne da 'ya'ya da 'yan uwana da majirai ne mar salama ta musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya alhamdulillah kamar yadda malam ya faɗa wallahi mu yi addu'a ma yanzu mu shafa mu tashi wallahi shikenan Allah mun masa yanda yake so ba dan komai ba saboda dan me muka taru anan mun taru ne dan kaunar manzon Allah ita ko kaunar manzon Allah ba wai girma bane ko kankanta shi yasa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sahabbansa sai ga wani yaro karami ya zo wajen manzon Allah sai ya dauke shi ya jawo shi a jikinsa ga sayyidina Abubakar fa ina gurin ga sayyidina Umar sayyidina Usman ya fifita wannan yaron a gaban waɗannan sahabban ina sani kuma sai yake cewa su sahabban kamar dan wani abu haka cikin zuciyarsu yanzu suna gaban manzon Allah wannan yaro ya zo wajen amma har annabi ya masa haka muna zo ne to shi manzon Allah ina sanar da shi abubuwa a zuciya suka faɗa shine sai manzon Allah yake cewa wannan Abubakar wannan yaron ban fifita shi a kanka ba saboda ina min salatin da ba wanda ya taɓa min salatin yaro ne karami ina min salatin da ba wanda ya taɓa min salatin nan sai Allah ne ya sani to don haka shi girma da wajen manzon Allah kankanta da wajen son manzon Allah duk ba nan bane dacewa ake bukata Allah ka samu dace wallahi alazim a jiyan nan ni da wannan shine maulidi na ne na farko da na fara zuwa yara ne ina gida suna maulidin a kofar gida za su yi sai suke ganin kamar idan sun zo sun ce in zo ko ba zan zo sun san ba lafiya sai suka zo ka ce ana sallama su suka shirya hakan sun shirya maulidin sai aka ce ana sallama ana zo ana ganin ni ko matsala ta wallahi ko ban daki da waya nake shiga saboda ka abugo min ai ta ringin ba sani ba ina zaune kawai sai na fito aka ce to ga abincin aka kawo sai aka ce an ce ana sallama zan ce ajiye abincin sai na fita ina zuwa sai na ga yaran ina mai sallama suka ce ai mu ne muke sallama na ce lafiya ka ce a mun shirya maulidi ne ka zo kai a sannan ake gaya mu da na koma sai na ci ta ajiye abincin sai na dawo kiran mu zan Allah ainihin yaran sai na ga mai nema ma ni na fi su ma jin daɗi ce sun kirawo ni sun ga na dace suka kirawo ni na zo suka dan sha suna ƙasa suka dan sa dan bencin su da yadda duma suka na hagu na zauna na ce to abinda nake bukata dan Allah ku yi shiru in gaya muku domin mai al'ilmu fi sigari kan naqashi bil hajar karatun maulidi da kuke jin ana faɗa akan manzon Allah ba fa a littafi bane ya fi karfin ka karanta shi a littafi ka zo ka faɗa ka zo san da malaman suke faɗa ka saurara ka ji za ka ji karatun da ka yi shekara 20 wallahi baka same shi ba ko kuma ka je kai shekara 20 din baka je gurin da yake ba a irin wannan matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka duba dutse fa ya duba yace Uhud ina son mu muna son sa dutse ne fa to wata ran wani sahabin manzon Allah shi ma sallallahu alaihi wasallam
ina bacci sai ya mafarki da ina ƙarƙashin wata bishiya. Ita wannan bishiyar ina ƙarƙashinta a cikin inuwa a bacci fa yi mafarki. Sai ya ji ta karanta suratu Sad. Da ta karanta ta zo wajen sujada. Sai ya ga wannan bishiyar ta yi sujada. A cikin sujada zai tana cewa Allah ka yafe min zunubaina. Allah ka biya min bukatuna, Allah ka yi min kaza, Allah ka yi min kaza, Allah ka karɓi addu'a ta kamar yadda ka karɓi addu'an nan ta Annabi Dawuda. In ji bishiya fa. Sai wannan bawan Allah sai ya farka. Da ya farka sai ya zo ke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi wallahi ina bacci sai ne farkin ina gindin wata bishiya. Wannan bishiyar sai ta ji tana kanta suratu Sad. Da ta zo wajen sujada sai na ga ta yi sujada. Sai Annabi ya ce ka yi sujada kai ma? Ce ya Rasulullahi ban ba. Ya ce to ai kai ne a haƙu da kai sujada. Kai ne a haƙu da kai sujada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratu Sad din. Yi zo wajen sujada sai ya sujada. Me yake so ya nuna masa? Dan ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa babu wani abin mahaluki da Allah ya halitta sai yi ne masa sujada. Ai an faɗa a cikin Alƙur'ani dutse ina yau sujada, ruwa menene ba abin da Allah ya halitta ba wanda ba ya masa sujada. Kaga shi wannan Allah ya sanar da shi ya ko nuna masa. To don haka lamari na manzon Allah idan ka ji abin da ake so ka yi ƙoƙari ka kamanta kamar da yake cewa balligo anni wala kalimatan. Wallahi a ce manzon Allah ya ce kaza ka faɗi hadisi ƙwaya ɗaya to wallahi ya fi ma komai a wajen Allah, ya fi ma duk wani abin da Allah zai maka. Shi yasa duk wani abin da kake so kaka ce wai ka rena shi, ce wai an yi guluyi wajen Annabi. Menene guluyi? Wai an kai mutuka ana kai shi a kana kamba mu ana yi masa menene? Wane ne isan Annabi? Wallahi duk halitta Allah bai yi wani mutum ko aljan ko mala'ika wanda ya san Annabi babu shi wallahi. Babu wani mahaluki, in dai mahaluki ne wanda Allah ya halitta wallahi ba wanda ya san Annabi. To yaushe abin da baka sani ba za ka ce an masa yawa. Ka ɗauko kofi yanzu ka cika shi da ruwa. Ai ka san kofin, ka san ya cika da ruwa ko? In ka ƙara zai zube, waye ya san Annabi? Babu. Da haka lamarin Annabi kawai ka zauna ka ji abin da ka ji shi kenan kawai kai Fatiha ka tashi. Ai kamar ta mai 20 yake cewa waye zai zo kogi dan ka dan yi ka dan tsakura. Kuma kamar da hadisi kudusi ma yake magana akan zinubi ko duk da halitta mutum da aljan za mu taru a waje guri daya mu roki Allah, kowa ya roki bukatarsa, kowa ya roki bukatarsa, Allah ya ba kowa bukatarsa. Yake cewa ma na kasa zalika min ma indi illa kama yanqusul mikhyadu iza udhila al-bahra. Duk halitta tun daga farkon halitta da kowa zai zo Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, tun farkon halitta har zuwa ƙarshe Allah ba ni kaza, Allah wallahi kowa idan Allah ya tura masa to babu wani abin da ya ragu a wajen Allah sai dai kamar ka ɗauko allura. In dai allura ta ɗinki ka sa ta a kogi to ka ɗan ɗago ta ɗan wannan abin da allura nan ta ɗauko to shine abin da ya a cikin abin da ke a wajen Allah. Ba ya san manzon Allah babu. To shi sa Allah shi abin da yake so daman a ce yau ka zauna zaman nan naka kawai ka zauna ne li arsahiman fil ardi ilman bi rabbiha ko bi rabbihi liman laysa fi a'malu shay'un ka hubbihi. Ba ka da wata ibada wai a ce wani abin ai ya bi kaza. Za ka ga mutane matasa mutum ai sallah a ce salati 10 ga Annabi sai ya tashi. Mutum a ce ai salati 10 ga Annabi. Shehu Usmanu Allah ya jada rahama gare shi. Ai Annabi ya ce man salla alayhi salatan wahidatan sallallahu alaihi ashara. Sai Shehu Usman sai yake cewa to yanzu dai lalacewar mutum ya zauna a salati guda 10. Ai salati guda ɗaya ina ma laifin 10. Shi ne Shehu Usman shi ya assasa mana, shi wato ya koya mana in za mu addu'a mu dinga yin salati 10. Ai ba wai dan 10 nan shikenan ba, a'a in kai ɗaya Allah ya ma 10, in kai 10 Allah ya ma 100, in kai 100 ya ma 1000. In kai wa Annabi salati 1000 Annabi ce ka faɗa ta da ka sai ta yi gogayya wajen shiga aljanna. Sai aka samu wasu mara kunya suke cewa to ashe ranar kiyama za a yi abin nan, wato wannan ya faɗa wannan ya faɗa. To yanzu mutumin da
dan Allah dan annabi ka duba duk girman ka duk fadin ka in ka mutu fa ka hada tafinka guda biyu nan haka duk girman ka duk kaurin ka wallahi baka shige haka a rami to sai aka ce ka san dai ai ana uwa da ya ko a yar ake saka mutum uwar kuma sannan sai a rufe a zuwa ƙasa to yanzu tsakanin yar da uwar wanne ne fi girma ai uwar ko to yanzu aka faɗaɗa maka kabarin ka ya zama kaman faɗin uwar ma ai ya fi wancan ɗin da ya girma ko za ka ji to ina kuma irinsa kamar yanzu a ce faɗin masallacin nan a ce an maka shimfiɗa a tsakiya inda za kwanta da kai nan yaya to irin masallacin nan nawa ce a unguwan nan irin unguwan nan nawa ce a cikin garin nan irin garin nan nawa ne a cikin ƙasar nan gaba ɗaya irin ƙasar nan nawa ce a cikin duniya waye sani sai Allah to shi isa lamarin Allah yadda ta da Allah da Ubangiji da manzansa shine take ba wa mutum abin da kai in kanka ka san hankali ba zai baka ba ba zai kawo kanka ba in an ce ka yi biyayya an ce salati 10 ga annabi in ma ba za ka yi ba to kakka tashi Allah yana bakin ciki da wani abu Allah yana bakin ciki da wani ba a ce ka yi ba dole amma ka sani cewa inna Allah wa mala'ikatu yusalluna ala nabi bai ce ya ayyuhan nasu ba da ya ce ya ayyuhan nasu har kafirai ma har suna ciki tunda ya ayyuhan nasu aka ce in ka ji an ce ya ayyuhan nasu ayoyi ne wanda suka sauka a Makka Madina ko sai wanda suka zine ya ayyuhal ladzina amanu duk sanda ka je ka duba Qur'ani duk inda ka ji suratul ya ayyuhal ladzina amanu to surori ne wanda suka sauka a Madina to su Allah yake gayyata sai wanda ibada gaskiya da Allah da annabi to shi ake gayyata ya zuwa salatin annabi da haka sai ga mutum da an ce salati 10 ga annabi wai wani burgewa ne ana faɗa mutum ya tashi to ka tashi ka san dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce wallahi da mutum zai zo da cikin duniyan nan aikin alheri wallahi cikin duniya ne ce wallahi in baka yi min salati ba Allah ba zai karɓi salatin wannan ibadarka ba la haula wala quwwata illa billah wallahi annabi sai da iran tsuwa yace wallahi da zaka zo cikin duniya ibada babu salati a gare ni wallahi Allah ba zai karbi wannan ibadarka ba dan haka matasa me yake diban mu matasa me yake daukan ku matasa me yake kake ganin cewa har ga annabi za a faɗo wani abu dangane da annabi ka dinga ganin wai wannan abun bai cancanta ba bai cancanta menene wanda ya fi ƙarfin manzon Allah menene wanda ya fi annabi sallallahu alaihi wasallam shi sa kake yi wa Allah godiya dan duk sanda zan fara kan ce yi wa Allah godiya alhamdulillah da Allah imu musulmi ma kuma kaunar manzon Allah Allah ka ban mu da kaunarsa ila yawmul qiyamati Allah ka ban mu da kaunar manzon Allah ila yawmul qiyamati Allah mun gode maka ba dan komai ba saboda ga inda ka ji an ce in an faɗi manzon Allah za ka ji jikinka wani abu ya motsa saboda ƙauna to kai wa Allah godiya wallahi maƙiyan annabi irin iyayensu ne tun lokacin manzon Allah akwai a cikin sahabban manzon Allah akwai a cikinsu munafukai ga sunan waɗanda suna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi zai ɗauko takalminsa ya makale a hammata da annabi zai tafiya ya ajiye masa takalmin in zai tafi da ya zo ya gyara masa wajen zama da ya zo ya gyara amma wallahi dan wuta ne duk sahabbai suna ganin abin da wannan sahabi yake suna ganin irin wannan abin da suke amma yau din nan gashi annabi ya ce duk wannan abin da yake Allah ya sani munafiki ne kuma sai da Allah ya bayyana shi sai da Allah ya nuna masa shi to yanzu in an ce irin ƴaƴansa ne ai haihuwa ce ko kowa ya san cewa a ce a faɗi yayanka kai ne ɗan wane jikan wane har a dangana da zan manzon Allah ai zaka ji daɗi amma ba wani zai zo a ce a irin iyayensa an samu makiya manzon Allah ji daɗi babu wanda zai ji wannan to yanzu kai daga kanka yanzu misali kai kuma za ka so a ce daga kanka zuwa ƙasanka a zuriya ka ila yawmul qiyamati an samu makiyin manzon Allah wallahi da su gara a ce an yi barin su da su a ce za a haife su a zuriyar ka to wallahi gara a yi barin su yafi maka sauki a ce yau a cikin mutanenka a cikin aziriyar ka an samu makiyin manzon Allah to ɗazun nan shi ma wajen magariba na fito
ne wa Allah godiya a kusan kullum a cikin kullum za ka ko baka bi zama da jama'a ma za ka kana koyon wasu abubuwa. Wani ya zo ya same ce malam wani abi na damu na ce menene ce wallahi yau da asuba a nan masallacin dirimi suna sallah sai liman ya juyo sai ce da Allah mu yi addu'a mu yi godiya ga Allah da ya kawo mu wannan lokaci na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka wallahi ina faɗa kawai wani yaro sai tashi kada riga sai tashi tafi shine ke cewa wannan me ce haba malam kai hakuri wallahi duk inda kai da boye kiyere manzon Allah sai Allah ya bayyana ka wallahi ka ji na rantsi duk yanda kai da kiyayya ta manzon Allah kana boyewa baka so a sani kai makiyin manzon Allah ne kada ba kika anguwa wallahi sai Allah ya bayyana ka. Haka nan kuma to idan maki ya samu wani ya masoyi kuma duk inda kai da soyayya kana jin tsoron a gane a ɓoye kana ɓoyewa kada a ganka kai kullum kai ne wallahi sai Allah ya bayyana ka wallahi sai Allah ya bayyana ka. Allah fi kowa kishin manzon Allah Allah ba wanda yake duba sai manzon Allah in kana so ka faranta wa Allah rai ka so manzon Allah in kana so ka bukanta wa Allah rai ka ki manzon Allah to Allah dan alfarma da kai wa annabi Allah dan kaunar da kake masa Allah dan kaunar da yake maka Allah dan sirrin da yake tsakaninku Allah da irin alƙawarin da yake tsakaninku kai ka san shi ba wanda ya san shi sai kai ba wanda ya san ka sai shi Allah ubangiji Allah muna roƙonka Allah kada ka ba mu muke manzon Allah zuriyar mu wanda duk suke a wannan lokacin ma suke ubangiji Allah gane da su Allah gane da su Allah gane da su wanda suka shirya wani abu Allah ya musu albarka Allah sa albarka Allah ka cikan wanda muka rasa wannan unguwa ta mu Allah akwai manya da yawa duk sun mutu ba zai yi wan kawo su ba amma ina kano isa idanu na a yanzu ta dan tasowar da muka to alhamdulillah Allah ka san su Allah ka jaddada rahama gare su Allah ka sa su a cikin ladan da za a karanta a nan gurin Allah ka kasama su ma kasa da su da albarka annabi wanda duk izo nan da wata bukata Allah dan kaunar annabi Allah ka biya masa Allah muna da yara ƴan mata Allah in ka tashi ba su masoya ka ba su masu kaunar manzon Allah Allah kaka kai su hannun mukiya manzon Allah Allah muna da zawarawa Allah in ka ba su masu kaunar su Allah ka ba su masu kaunar manzon Allah Allah kaka kai su hannun mukiya manzon Allah ina godiya bisa wannan gayyata da aka yi mun jiya ne ko yau aka kawo mun takarda wace wancan ne a ce saka mun dazu sai an san ba ni da lafiya nace wallahi ina roƙon Allah ya bani lafiya in samu in zo ba na fatan a ce yau gashi an gayyace ni maulidi bin samu na je ba na fatan wannan shi yasa nake cewa in kuma Allah ya yi kaddara mun tafi to idan an zo ana addu'a dan Allah a halarto da mu da kaunar da muke manzon Allah irin wannan gurin Allah ya sa mu cika da kyau da imani Allah ya saka da alkhairi zan dan takaita saboda magana tana dan yi min abin nan ayi hakuri kuma zan dan leka su ma can su ma dan abin da ya sawwaka sannan kuma samu koma gida Allah ya saka da alkhairi Allah ya saka da alkhairi Allah ya saka da alkhairi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum assalamu alaikum amin wa ayi hakuri ya sai Allah ya saka da alheri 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 albarka annabi wala ni bismillah mala Allah ya saka da alkhairi Allah ya ƙara lafiya Allah ya inganta lafiya muna godewa Allah da ya bamu wannan iko da wannan sosai iyayen namu da suka samu zama da mu Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya ƙara inganta lafiyarsu mala abba sai ya matso kusa mala abba zai dan yi mana karatu sannan kuma za a yi sallallahu alaika sai kuma abinda yake mata ya sara na ƙasa idu sai kuma a taba sai kuma a ga yadda za a rufe muna gode wa Allah wannan lokaci muna gode wa Allah da ya bamu irin su malam suke karfafa mana gwiwa a cikin wannan al'amari muna fatan mu dawwama akai muna fatan mu mutu akai Allah ya ubangiji kamar yadda malam ya faɗa na ji dan wata kalma da za a ɗauka wanda zai zamanto cikin waɗanda ba sa ƙauna annabi alaihi salatu wasalam daga cikin tsatsanmu Allah kai tabbatar da shi Allah an ciki ne Allah barar da shi Allah ba ma ƙaunarsa ba ma ƙaunar duk wanda baya ƙauna annabi Allah ƙara mana san annabi sallallahu alaihi wasallama duk gayayyenmu sun samu halarta wannan zama da iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi marasa lafiya Allah ya inganta lafiyarsu mala abba bismillah Allah ya saka da alkhairi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله بلسان المرتبة الجامعة للأسماء والصفات الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Muna gode wa Allah bisa ni'imominsa da ya yi mana masu yawa. Babu shakka ni'imomin Allah suna da yawa gare mu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya yi mana ni'imomi da yawa. Wannan haɗuwa ce ɗaya daga ciki da take nuna ni'imomin da Allah ya yi mana. Wanda zaɓi ne ba yin kanmu bane ba. To muna gode wa Allah a bisa haka. Shehu Ibrahim Allah ƙara da gare shi yana faɗa salli ala man hadar mauliduhu mahma zukir. Allah ka yi salati ga duk wanda ya halarci gurin maulidinsa. Haka misali mutumin da ya zo masallaci to bakon Allah ne, tunda wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Wanda kuma ya zo gurin maulidi to sai a ce masa maraba da bakin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo gurin maulidi to bakon shugaban halitta ne, domin gurin maulidi gurin shugaba ne sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya gayyace ka shaida yi maka da kai masoyinsa ne, in kuma ka zo kai ma kai masa shaida da shi ma masoyin shugaba sallallahu alaihi wasallama ne. To duk wanda ya zo shehu ya ce Allah kai salati ya gare shi. huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum minaz zulumati ila nur. Salatin Allah ga bayinsa ba wani abu bane ba da yake boyayye a shari'a. To kai wannan salatin ya Allah ga duk wanda ya halarci gurin maulidi, shine Muhammad Zukir, duk sanda aka ambata. To abin da zai samu a wannan zuwan da yayi, kamar wannan haduwar da muka yi, shine ya kullu mithla man sabar li yawmi badril mursali. Wannan maganar in ba su ba wanda zai faɗa a ta maimaita ta. Mutum ya zo gurin maulidi ya samu kwatankwacin lada na wanda ya halarci yaƙin Badar. Kaga lamarin ba lamari ne ƙarami ba. To daga sha'anin maulidi sha'ani ne da yake mai girma, sha'ani ne da yake babba, sha'ani ne da yake daga cikin sha'airillah. Sauka lafiya. Sha'airillah, ita kuwa sha'airillah Allah ya faɗa zalika man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Samuwar duniya gaba ɗayanta ta samu ne a sabili da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayyanar tasa da yayi a cikinta to ita ce ta sa duniyar ta zama abin da take a cikin yau. Kuma shine yazo da dukkanin sakonnin Allah. Shi yasa an haɗu to sirarsa ake karantawa, a karanta tarihinsa, a karanta sauran abubuwa da suke sun dangance shi. Ba wa'azin ƙasa za a yi ba kuma musabaqar Qur'ani za a yi ba komai za a yi ba, ko a yi ta faɗa falalar ilimi ko wani abu. Za a yi bayani ne gaba ɗaya akan shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Wannan ku abu ne da yake min sha'airillah. Sha'airillah zalika man yu'azzim sha'airillah fa innaha min taqwal qulub. Tsira da mun ci su ƙara tabbata a gare shi, kuma alama ce babu shakka ta soyayya zuwa gare shi. Duk mutumin da ya yawaita san abu sai ya yawaita ambatansa. Idan mutum yana son abu sai ya yawaita ambatansa, to a haɗa a dinga ambatan tasa alama ce ta soyayya zuwa gare shi. Kuma ya faɗa hadisi, addibu auladakum ala thalathi khisalin. Ɗabi'u guda uku da ya ce aladabtar da 'ya'yaye, daga ciki sai ya ce na farko da tafi kowace girma ita ce hubbu nabiyikum, san annabinku. Shine bayanin da ake ta yi ma Nasir al saka masa alkhairi. San annabi sallallahu alaihi wasallama shine mabudin zuciya, shine kuma mabudi ga dukkanin alkhairai, shine kuma mabudi ga kowanne alkhairi. To kuma duk zuciyar da ta so shi, to kuma dukkanin sharri ya rufe gare ta. Tsira da mun ci su ƙara tabbata gare shi. To kamar yadda aka bukata an ce ne a karanta wani abu da ya sauwaga daga cikin Fairul Ahmadi, sannan kuma sai a yi sallama. To kuma zuwan mu nan ma Nasiru Allah saka masa alkhairi yana ta wannan bayanan. To za mu dan samu wata gaba ko nukuda ko da ta ƙarshe ce, sai mu karanta kuma daga nan sai a yi sallama insha Allah. Ba ku littafin ana.
to alhamdulillah sai mu fara daga nan kenan na Aminatu Allah ya kare da a gare ta ta ci gaba da ba da labari ta ce yayin da haihuwa ta zo min na kasance fiddari fardan a cikin gida ni kadai babu kowa ra'ad da'iran abiyadu ta ce sai na ga tsuntsu abiyadu fari yana zuwa fa masahafu aduha sai ya shafi zuciyarta fa zahaba rau'aha sai tsoron da take ciki da kadaici da take ciki sai ya tafi sai nutsuwa ta zo mata summa utiyat bi shurbatin baida sannan sai aka zo mata da abin sha fari fatanawalata aka bata ta sha wannan abin sha din nan fa adaa laha nurun alin daga nan sai wani haske madaukaki ya daukaka zuwa gare ta domin dama can kuma tana dauke ne da hasken haske shine shugaba sallallahu alaihi wasallam shi yasa ta bada labari tace ban san na dauki ciki ba ban ji wani nauyi da mata suke samu ba ko wata wahala da suke samu iyakaci na ga al'ada ta yanke daga nan sai na gane ina da ciki amma babu nauyi babu komai ba zai yiwu kuma shugaban halitta ya nauyi a ciki ba dan shi haske ne shi shi yasa ya tsaya a rana to baya ba da inuwa domin haske ne shi Allah subhanahu wataala yana gaya mana a ya ayyuhan nasu qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin ya ku mutane haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah wannan hasken shine shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani dukkan bayanan mauludan nan nasa suke sai dai mutum in bai gane ba dama kuma ana faɗa jami'ul ulum fil Qur'an lakin taqassara anhu afhamar rijal du gaba daya wannan bayanan da ake gudanarwa na maulidi suna cikin Qur'ani Imam Sudi Allah kare da gare shi ai yayi wani bayani mai dadi yace daga farkon Qur'ani in ka lissafo sura ɗai da ka zo kanta 63 sai ka ji karshen ta Allah yana cewa walan yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha Allah baya jinkirtawa wata rai idan ajalinta ta zo wannan wace rai ta ce nafsul muhammadiyya nafsul kamil zati ran shugaba Allah yake nufi to shine daga nan aka gano shekara 63 zai yi a duniya tun saukar wannan ayar shi yasa gaba sai aka bude da suratul taghabun sura ta asara Allah ya ta'aziyya ga mu'minai da kansa to gaba daya rayuwarsa a cikin Qur'ani Allah dunkule ta yi bayaninta daki shi yasa sai kana karanta Qur'ani sannan zaka gane matsayinsa da girmansa da darajarsa a wajen ubangiji madaukakin sarki tsira da mun ci su kara tabbata gare shi summa ra'adnis watin na Aminatu Allah kare da gare ta tace sai na ga wasu matayi kan nakhli duwala saboda tsabar tsawon su kamar bishiyar dabino tana ganin su sai ta ce mina ina alimtun nabi a ina kuka san da ni wa fi riwayatin anha a cikin wata riwaya da gare ta qalat sai ta ce fa qulna li sai na ce musu sai suka ce mun kai nahnu asiyatu imra'atu fir'auna wannan dai daga cikin mu akwai asiyatu matar fir'auna wa maryamu bintu imrana da kuma maryamu ya imrana wa haula'il huril ini rago kuma mataye ne na cikin aljanna wanda Allah ya ce hurin maqsuratin fil khiyat lam yadmithunna insun qablahum wala jan wannan ajiya ce ta Allah a cikin aljanna madaukakiya to su ne suka zo karbar haihuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam suka tattaro na Aminatu zuwa gare su wata ta dora kanta mai albarka akan cinyarta ita kuma ɗayar sai ta tsaya tsakanin tsakiyarta rago kuma suka kewaye ta kowa da hidimar da yake yi ta ce sun mara dibajan a biyadu sai na ga wani dibaji fari min bainin sama'i wal ardi
tsakanin sammai da ƙasai ya taho cikin ƙudura ba tare da an rike shi ba. Wa rijalan sai na ga wasu mazaje bi aidihim a bariqa min fiddatin, a hannunsa akwai butoci na azurfa, wa qidatin min ad-dairi da kuma wani yanki na tsuntsaye. Aqbalat duk wannan suke zuwa gurina, hatta gaddar hujratuha, har sai da suka zo suka rufe rufin ɗakinta. Ta ce manaqiruha min az-zumurrudi, bakunansu na zumurrudi ne, wa ajnihatiha min al-yaqut, fuka-fukansu kuma na yaqutu ne. Ƙarshen kwalliya ƙarshen kyawu kenan. Allah ya kawo su ne kuma saboda tarbar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama zai yi buruzi ita ce fitar da ba a taba komawa. Walad mashariqal ardi wa magharibiha, tace sai Allah ya yi min hijabi, sai na ga mahudar rana da mafadar rana. Wa thalathata alamin, sai kuma na ga tutoci guda uku, mansubatin ababan kafawa. Alaman bil mashriqi, tuta a mahudar rana, wa alaman bil maghribi, tuta kuma a mafadar rana, wa alaman ala zaharil ka'abati, ɗaya tuta kuma a kan ka'aba maɗaukakiya. Me yasa? Wannan na nuni da cewa lamarin shugaban halitta zai dangane daga mahudar rana zuwa mafadar rana, amma kuma zai faro ne daga cikin garin Makka. Wannan yana daga cikin mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabawa an aiko su ne zuwa ga mutanensu. Sai kaji Allah ya ce wa ila adin akhahum huda, kowanne annabi sai kaji Allah ya ambace shi ya ce zuwa ga mutanensa, har zuwa kan Annabi Isa an aiko shi ne zuwa ga mutanensa keɓantattu. Amma da aka zo kan shugaba, ƙarshen ƙololuwar saƙonsa shine tabarakal lazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhiran. Duk wani abu da ba Allah ba, shugaba halitta da jakada ne zuwa gare shi. Shi yasa an kana karanta tarihinsa, wallahi al'azimu ka dinga gasgata Allah kenan. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, ko kuma wa tu'azzizuhu, ku yi imani ga Allah da manzan Allah, ku ji nauyinsa shine tauƙiri, nauyinsa a cikin zuciya, ku buwayar da al'amarinsa, nauyinsa a cikin zuciya. Wannan shine umarnin da Allah ya wa mu'minai. Kaga wannan risalar da ya karba ya zo da ita zuwa ga halitta, in ba shi ba babu wanda Allah ya tsara irin wannan aikin. Shi aka yi wa shaqqus sadru, kuma shi Allah ya ce qaf bi quwwati qalbi Muhammadin, na rantsai da zuciyar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda ita Allah ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a. Wannan zuciyar ma kadhabal fuadu ma ra'a, a cikin mashahidi yake da Allah, bai taba kiftawar ido ba cikin munajati ga ubangiji madaukakin sarki ba. Kullu yaumin, to yana cikin munajati ne fi kulli lahazatin. To wannan saƙon da ya zo da shi, wannan kadai ya isa abin mamaki a cikin rayuwarsa. Ya zo gaba ɗaya, ya tattara halitta gaba ɗaya, kuma ya ce musu la ilaha illallahu wa ni rasulullahi, kuma duk duniya aka amsa, ko ina ka shiga sai ka samu addinin musulunci. Tsira da mun ci ƙara tabbata gare shi. To babu abin da za mu yi masa sai dai mu yi masa salati, muna roƙa masa fadila da wasila fil janna, haka kuma yake so. Tsira da mun ci ƙara tabbata gare shi. To na Aminatu ta ce fa aka zahan nifasu, sai naƙuda ta kama ta, fa wada'atu sallallahu alaihi wasallam, sai ta haife shi sallallahu alaihi wasallam. Sai a tashi tsaye dan girmamawa. sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alaika ya ainu haqqi allati tatajalla minha urushil haqa'iq.
السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا صفوة الله السلام عليك يا من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة استهلال السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا رحمة الله السلام عليك أيها الدرة البيضاء السلام عليك أيها الحجاب الأعظم السلام عليك يا عين المعارف الأقوام السلام عليك يا نور عرش الله السلام عليك يا نور عيون الإنسان السلام عليك يا إنسان العيون السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين السلام عليك يا سيدي ولد آدم ولا فخار السلام عليك يا سيدنا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا من خُطب بأنك لعلى خلق عظيم السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن السلام عليك يا نور السماوات والأرضين السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح السلام عليك يا من هو الرحمة والنجاة السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار السلام عليك يا أول بارز التجليات السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات السلام عليك يا صاحب المعراج السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة السلام عليك يا مفرج الكروب السلام عليك يا صاحب اللواء السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات السلام عليك يا أيها الدرة البيضاء
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف السلام عليك يا والدا وما ولد السلام عليك يا علم الرشد والفلاح السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح السلام عليك يا من حبه هو الدين والسلام السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا ولي الله السلام عليك يا شفيع يوم المحشر السلام عليك يا خير المرسلين المدد المدد يا رسول الله المدد المدد يا رسول الله الشفاعة الشفاعة يا رسول الله الشفاعة الشفاعة يا رسول الله الولاية الولاية يا رسول الله النصرة النصرة يا رسول الله النصرة النصرة يا رسول الله المحبة المحبة يا رسول الله المحبة المحبة يا رسول الله الأمانة الأمانة يا رسول الله الأمانة الأمانة يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم صلى الله عليك وعلى آلك وسلم صلى الله عليك وعلى آلك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يجزاك عليك الله يجزاك عليك الله يجزاك عليك الله Allah ya saka da alkhairi mala abba. Wannan madara da aka shayar da mu ta maratib na sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saka da alkhairi, ya sa aljanna makoma. Ubangiji muna tausayi da wayannan kirari da aka yi wa annabi alaihi salatu wassalam akan ya biya mana bukatunmu a cikin dukkan lamarin da muka sa gaba. Wannan unguwa Allah ka sanya mata albarka, mamatamta Allah ya ji kansu, ya kai haske kabaransu. Akwai malamai da suka assasa wannan da suka assasa abubuwa na soyar annabi da yawa a cikin wannan unguwa, dukkaninsu ba sai na lissafo ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Muntari limami da yake shige mana gaba, yake mana wannan tarbiyya, Allah ya saka masa da alkhairi. To a takaice dai kamar yadda muka sani, wannan maulidi namu mataki mataki ne. Bayan mataki na faɗo matsayai da maratib na annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba za mu tuya manta da albasa ba, domin Allah a cikin ikonsa ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama akan ya zo mana da addinin musulunci, wanda da shi ne ubangiji zai kalle mu ya samu a cikin aljannarsa. To da annabi alaihi salatu wassalam ya zo, akwai mataimakansa da suka dafa masa
a cikin wannan gwagwarmaya wanda har wannan al'amari ya zo hannunmu su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan sahabbai muna son a bita karatun gwagwarmayar su ba don komai ba, don hakan yana ƙara mana ƙaunar su kuma yana shiryawa zuwa ture wata aƙida da ake dasa wa yara wanda ake tashi a bisa ɗabi'a ta ƙiyayya gare su, wanda idan ana karanta bitar matsayansu to wannan yana ragewa kuma yana sa a tashi da soyayyar annabi, soyayyar sabon annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan idan muka taɓo wannan ɓangare a ƙarshe kuma sai mu madahu, in muka yi madahu iri-iri sai kuma a shafa da addu'a a nemi fatan Allah maimaita mana wannan maulidi. Zan kuma mai da wannan abin magana ga malamin malam Muktari ya taba mana gwagwarmaya ta sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama dan mu kuma samun dawowar da kuma na so ta ainihin soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam, soyayyar annabi da sahabbansa bisa irin kokarin da suka yi wajen kafa wannan addini. Malam Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Wato Malaliyu Muhammad Nasiru da Malam Abba sun riga sun yi abin da suka yi ya isa. Don shi addini yana da girma, yana da faɗi, amma tun da suka yi ƙure wasila mafi girma annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ambace shi, suka faɗi haihuwarsa har zuwa lokacin da aka, tun daga farkon halitta har zuwa haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa. To ai wannan ya ishe mu, ya ishe mu, ya ishe mu, sai mu gode wa Allah. To amma abin da ka faɗa ba za a ja da baya da shi ba, saboda soyayya annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yake son annabi to ka gan shi yana son wanda yake makusancin annabi, 'ya'yan gidansa ne, sahabbansa ne, to shine soyayya ta tabbata. Amma duk wanda ka je yana son annabi kuma yana faɗa wani abu akan sahabi, to wannan gaskiya da tawaya, ko kuma na ce ba ma soyayya. Domin an samu annabi sallallahu alaihi wasallam an zo ma da jana'izar wani bawan Allah, amma musulmi ne yana sallah, amma sai aka ce baya son sai na Usman. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba zai masa sallah ba, saboda baya son sai na Usman. Duk wanda baya sai na Usman Allah baya son sa, annabi baya son sa. Na haka soyayya sahabbai lalle dole ce. Shi sa annabi ya ga mana ce Allah fi ashabi, ku ji tsoron Allah a cikin haƙƙin sahabbaina, ku ji tsoron Allah a cikin haƙƙin sahabbaina. Ya tauye haƙƙin Allah, to shi kuma Allah ba zai kyale ba, inda ya ka taɓa haƙƙinsa da haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai kyale ba. To lallai mu kiyaye haƙƙin sahabbai, mu so soyayya sosai, dan su ne suka taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya zama makiya sun yi ca ko ta ina kiyayya, su kuma suka tsaya tsayin daka suka ce sai rasulullahi. To dan haka ba abin da za ka yi musu kai kuma sai a kawo wata kissa da ta afku a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga wani shinge daga shingen mutanen Madina, tare da shi akwai sayyidina Abubakar, akwai sayyidina Umar, akwai wani bawan Allah daga cikin mutanen Madina. Annabi yana shiga, to shi shingen akwai dabbobi kamar akuyoyi da tinkiyoyi, sai suka to a guje suka yi sujada ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaishe shi. Sayyidina Abubakar da ya ga haka sai ya ce to ai mu muka fi cancanta mi sujada gare ka ya Rasulullahi, ba dabbobi ba. To akwai wata ruwayan ma ya taba shiga wani shingen sallallahu alaihi wasallama da akwai raƙumi a ciki, shi ma wannan raƙumin sai ya taho da sauri ya zo ya sujada ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Annabi ya ce babu wata halitta a sama da ƙasa face ta san ni ne Rasulullahi, ni Rasulullahi ne. Kawai wanda ake samun matsala da su da mutum ne da aljan, ake samun mutane masu taurin kai a cikinsu. To mu Allah ya kare mu, Allah ya kare masu yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana albarka a wannan taro, Allah ya kara mana kusanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana kusanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko duk wanda suka gabatar da bayanai wanda suka ishe mu a wannan, suka cika mana zuciya,
to mun gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. To yanzu Malam Aliyu ina gani ko masu yaban annabi zaka ba wa fage ko kuma za ka gabatar da wani dan jawabi kafin ka yi. Bismillah. To yanzu za mu tafi mataki na madahu. Bari dan fara, akwai abin da gida ta baka lashi. Al-Mustafa annabi na tamkar ka ni ban gani ba. Al-Mustafa annabi na tamkar ka ni ban gani ba. Al-Mustafa annabi na tamkar ka ni ban gani ba. Al-Mustafa annabi na tamkar ka ni ban gani ba. Allahu sarkin mutane, sarki mai kago birane, na niyyar yin yabo ne amma komai ban sani ba. Al-Mustafa annabi na tamkar ka ni ban gani ba. Al-Mustafa annabi na